muna kauna daga Allah tabaraka wa ta'ala أن ينظر الجميع بعين اللطف Allah ya kalli dukkan jama'ar mu da ido na tausayi da jin kai. Amin. Allah ya kalle mu da ido na rahamarsa da tausayi. وبابة الفضل Allah ya kalle mu da idaniyar nasa mai kwaranyo baiwa da dukkan faida da dukkan alkhairu. Saboda alfarmar annabi Muhammadu يستجاب فيه yace wannan lokaci na Juma'a lokaci ne da Ubangiji yake karɓar addu'ar bayi. A cikin gidanmu, a tare da babanmu, ranar Juma'a falala kan falala, بابنا tare da dukkanin masoya tijjanawa samun faida. رحمة الله قريب Yace Maulana shi ne ce kai haduwan mun nan ba ko kwanto rahmar Allah tana kusa da mu. هذه رحمة الله يصلح به ضوابط Allah wannan rahama Allah ya gyara zahirin mu da batinin mu da ita. الله كتب على نفسه Yace Ubangiji ya rubuta wa zatin rahama. ya fito alhamdulillah Allah kara masa lafiya A bude hanya mana nan, a bude hanya. A bude hanya. A bude hanya. Yau Juma'a ne. A fito zai. Alhamdulillah yau Juma'a 15 da watan Zulqa'da hijira 1442 wanda ya daidai da 25 da watan June 2021 magariba da isha da karawa duk sun hada kai. Ku gama maganan nan. Allah. Saurara. Maulana Sharif yace muna gode wa Allah kowa yace alhamdulillah.